Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro sai ku gyara zama ku ji irin wannan mummunan furucin da wato wani fasto yake ikirari da cewa shi fasto ne. Yayin da ya saki bidiyo yake ikirari akan cewa a kashe duk wani musulmai. A mare ka a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yakin jihad ne ba yakin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba, mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba watan wata rana wasu mu Kirista sai mun za musulmai. Masu sauraro kamar dai yadda kuka ji wannan yana ikirari akan cewa shi fasto ne. Ya mun ga ya dace ne mu ɗauko wannan bidiyon mu sake muku yayin da muka ga bidiyon yana yawo a kafafen sada zumunta. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku tsaya ku saurari wannan da yake ikirari akan cewa shi fasto ne. Da kuma irin kiranye-kiranyen da yake yi wa 'yan uwansa kiristoci da akan cewa su mallaki bindigu tare da akan cewa da inda so ga musulmai su kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan faston a bisa alamu da ya bai zo da zaman lafiya ba kuma bai nima zauna lafiya ba. Shi yasa dai mun san wannan tasha tamu mai albarka. Akwai kiristoci wato waɗanda suke bibiyan wannan channel ɗinmu. Shi yasa muke so da ku tsaya ku ji abubuwan da wannan wanda yake ikirari akan cewa shi fasto ne. Duk da mu dai ba mu san wasu abubuwa da suke cikin Bible ba. Muna so da ku tsaya ku ji shin abubuwan da ya faɗa haka ne suna nan a cikin Bible kuma a'a ba sa nan a cikin Bible kawai ra'ayoyinsa ne ya fito ya bayyana. Domin mu dai mun riga da mun san cewa fastoci ma'ana limaman coci mutane ne masu son zaman lafiya kuma da yin huɗuba a coci da a zauna lafiya. Amma sai dai wannan gashi ya fito da sabon salo ya fito yana ikirari akan cewa shi fasto ne kuma yana kiran yan uwansa kiristoci su yi jihadi. Shi yasa muke so da musulman da kiristocin dan Allah duk ku tsaya ku saurari abubuwan da yake cewa har ƙarshe domin mu ji daga gare ku. Sannan ma sauraro idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka. Muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu bi Kirista ni mai suna Pastor ɗan rikici Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State jihar kasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. Na zo ne domin in sanar da ma Kirista lokaci ne ya kai wanda kowane Kirista idanun shi ya budu. Domin abubuwan da yana faruwa yanda ana kakkashe Kirista a Kaduna, ana kakkashe Kirista a Benue, ana kakkashe Kirista a Plateau State, ana kakkashe Kirista a Taraba, ana kakkashe Kirista a wurare daban-daban a kasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba sai dai in ji tsoron Allah, Ubangiji wanda ya alice ni kuma ya samar ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne in ya so ko a tura min police ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura min soja ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura min polisawa ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne. Kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa zan so in yi magana game da shugaban kasar Plateau State. Lalon mai suna Lalon State lokaci ne ya kai in baka bude idanu domin ka taimaki kasanka ba za a kakkashe Kirista. Za a jijjima Kirista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa lokaci ne ya kai Kirista kowane Kirista ya bude idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi bane. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi bane. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba mai shi ba za ta yi bacci ba. Kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana ina kiran Kirista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki. Annabi Dauda ya yi yaki, Annabi Musa ya yi yaki, Annabi Iliya ya yi yaki, annabawa sun yaki, kar a wani ya ruɗe ku, ya ce a mare ka a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga, lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami, domin yakin jihad ne ba yakin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba, mun yi yake. Abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba watan wata rana wasu mu Kirista sai mun za musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Kirista, lokaci ne ya kai mu bude idanu. Ina so in yi magana da shugabanin kan na Najeriya gabaki daya. Kuna karba kuɗi ana biyan ku
ba kwa iya yin magana da abubuwan da yana faruwa a kasar Najeriya. Zan so in gaya muku to lokaci na kai idan buku yi magana da abubuwan da yana faruwa a kasar Najeriya ba. Jinin wanda ana kakkashe su a Kaduna Plateau State, wurare daban-daban jinin su sai ya yi magana a kan kukan. Ina so in sanar da wannan sako domin a gayawa Najeriya gabaki daya, a gayawa duniya gabaki daya. Ba tsoro nake ji in gaya ma mutum gaskiya ba. Idan buku bar zancen wannan ba ku tashi ku yi maganan gaskiya, domin kuna bi ana rudan ku da kuɗi. Ba kwa yin magana da yake ba bi kwa gida ba. An kakkashe mutane a Plateau State, an kakkashe mutane a Mayango, an kakkashe mutane a Kuru, an kakkashe mutane a Plateau State. Buku yi magana ba. Yan uwana lokaci ne ya kai wanda zan yi gaya ma kowane Kiristanci. Kowa ya bude idanu, kowa ya yi yaki. Ba lokaci ba ne da za mu siya muna ce wai a'a muna kuka muna addu'a. Lokaci ne kowa ya ɗauke makamai, kowa ya ɗauke bindigogi. Duk Fulanin da aka gani a ƙasar Najeriya da ya ce ba zai kawo zaman lafiya ba a kashe shi. Duk musulmin da ya ce ba zai kawo zaman lafiya a Najeriya ba a kashe shi. Ina kawo wannan kashedi ne bisa ni babban mai bishara ba na tsoro. Jini na ba tsoro nake jini na ya zuba ba. Ba tsoro nake a arbeni da bindiga ba. Domin idan addinin Kiristanci zai ci gaba a Najeriya shi nake so. Yan uwana masu bi, zan yi magana ga shugabananmu na Najeriya su Papa Adeboye. Kun ɗauke kun yi shuru, ana kashe Kirista kun yi shuru, ana kakkashe Kirista kun yi shuru, kuna damuwa da crowd naku ne ku hau jirgi ku je can, ku shine damuwan ku to yan uwana ina son gaya muku su Papa Adeboye da Ayidafo da su Johnson Suleiman da su Paul Enenche lokaci ne ya kai wanda kada ku bi crowd, lokaci ne ya kamata ku siya, ku yi magana domin Najeriya, ku yi magana domin abubuwan da yana faruwa. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan mu Muhammad bane. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan Muhammad bane. Idan Kirista ba ku tashi, kun yi magana da abubuwan da yana faruwa wannan bidiyon da nake magana ba, za a bi mu har gida a kakkashe mu. Lokaci ne ya kai zai yi magana game da lalon. Lalon kana jira ina magana wannan bidiyon. Kana ce kana wai gwanda maka mutu domin Buhari. Wanda maka mutu domin nan kasanka domin abin kunya abin kaito wai ka ce sai dai ka mutu domin mutum banza wanda ba san da shi ba. Yan uwana ina son gaya maka yan uwana Kirista da baki da ina wannan maganar da bakin ciki. An kakkashe mutane a wurare daban-daban ba a sa kofi ba. An kakkashe mutane daban-daban ba a sa kofi ba amma a lokacin da za su kai attack a kasan Mayango shine an sa kofi da yake an kashe su. To yan uwana masu bi Krista na Plateau State, Krista lokaci ne ya kai wanda kowa ya ɗauke makamai, wanda kowa ya ɗauke kayan yaki, domin annabawa sun yi yaki, manzane sun yi yaki, so duk wanda ba zai yaki ba ya ce wai ana yaki, Yesu ya ce kada ka kashe ɗan wanka, lokaci ne ya kai. Dole ne a yi kisa, dole ne ya kai a rubuce yake a littafi, ya ce za a yi yake-yake za a yi buba-bubai, dole ne za a yi yake-yaken, kuma yanzu aka fara. Ana kai yaki, ana kai ataka wurare daban-daban, ana ce wai a'a mu zauna lafiya ba za mu zauna lafiya ba. Yan wana mutanen Adamawa, yan wana mutanen Gombe, yan wana mutanen Taraba State, yan wana mutanen Borno, yan wana Krista, mutanen Najeriya gabaki daya lokaci ne ya kai kowane Krista ya bude ido. Idan bai bude ido ba haka za a bi mu kasashe ma'aikashin. Lokaci ne ya kai wanda duk Fulani, duk Musulmi a wannan bidiyon da nake magana, duk Fulani da Musulmin da ya ce ba zai zo na lafiya ba. Ina magana a matsayin Baba Paul Gindiri na biyu. Idan ba za a zo na lafiya ba, Krista, wanda ya yi rai, wanda ya mutu. Ina wannan ba da wannan bidiyo ne domin a sanar da shi a ko'ina a Najeriya. Ba tsoro nake ji ba. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya bindiga. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya makami. Lokaci ne ya kai kowane Krista a kasan Plateau State ya tashi domin ba lokacin wasa ba ne. Wannan sako ina kawo ma ga Krista. Ni dan Plateau State ne, ni kuma ba an gashi ne. Ba tsoro nake yi in mutu ba, biron Krista ne. Magabul Krista ne. Angas Krista ne.
taron Krista ne, abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Lokaci da ya kai kowa da kowa ya tashi. Domin gaskiya abin da yana faruwa a ƙasar Plateau State. Ba zan ji tsoron ko bindiga ko alshashin mutum ba. In ya so a tura min alshashi a kashe ni. Amma na riga na faɗa Krista, idan yau na mutu jini na wuyan ko su shugabanin mu koyi yaki ba. Na faɗa abin da Ubangiji ya min magana. Domin lokaci ne ya kai musulmai ba mutum bane, Fulani ba musulmi bane. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan jihar ba. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Plateau State ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Ku da musulmai baran sako ga musulmi da Fulani Najeriya da kuna zuwa kasan Plateau State domin ku kai attack. Sako ne nake kawo muku dukkan ku ji. Plateau State kasan almasihu ne. Karya kuke yi, karyan boka ya ci maye, karyan maye ya kama pastor. Ina so in gaya muku cewa Plateau State kasan Yesu ne. Ina kawo wannan bidiyon domin a sanar ma duniya gabaki daya. Domin ku sani ko ku ci ko ku ju. Krista lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Musulmi na mulki ba don addinin Kristanci ba ne, don addinin Musulunci ne. Musulmi na mulki suna siya bindigogi, ana turo musu bindigogi daga Iraq, ana turo musu bindigogi daga Saudi Arabia, ana turo musu bindigogi daga wurare su Chadi. Amma sai mu ce wai akwai zaman lafiya. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya ka ce ni Pastor Paul ɗan rikici Baba Paul Jindiri na biyu. Na dawo ne in faɗa ma kowane Krista idanunmu ya budu. In bai budu ba akwai sauran zubar da jini. Ubangiji ya taimake mu. Masu sauraro kun da ji irin zatantuka da kuma munanan furuci masu karfi da wannan wanda yake ikirari akan cewa shi Pastor Paul ne ko ɗan rikici yake kuma ɗan menene. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku ƙara warware mana domin mu ma dai muna cikin yawo ne a social media muka tsinci wannan bidiyon. Shi yasa muka ɗaura domin tunatarwa da a sani cewa tabbas tsakanin Kiristoci da kuma Musulmai ana so da a zo a haɗa kai ne a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa domin muddin idan aka ce za a dinga rikice-rikice kamar yadda wato wannan wanda yake ikirari cewa shi fasto ne yana kira da tabbas ba fa lallai a haifar da ɗa mai ido ba. Shi yasa dai masu sauraro muke so mun san akwai Kiristoci da suke bibiyan wannan tasha tamu mai albarka. Muna so da ku fara yi mana comment ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma shin abubuwan da wannan wanda yake ikirari cewa shi fasto ne shin haka abubuwan suke a cikin Bible naku ko kuma a'a sabanin haka ne kawai ya ci ya koshi ne kuma kazalika fasto ne mai bukatar a zo a zauna a tara tarzoma. Shi yasa da ya fito yana irin wa'annan ikiraran. Shi yasa da wasu ma suke gani ya dace da gwamnatin Najeriya ta yi maza mata sa a kama wannan domin a ja masa kunne. Muddin idan ya ci gaba da irin wa'annan abubuwa to fa tabbas zai iya haifar da ɗa mara ido. Masu sauraro muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan munanan kalaman da ya fito social media yake yi.